san wannan shi ne farkon zuwanka to kai min subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa yadda idan na ɗora bidiyo kawai za ka yi za a sanar da kai insha Allah. Sannan in ba ku yin subscribe ba yadda za a yi ko na ɗora abu gani fa ba yadda za a yi gani na gaya muku idan kuna tare da ni insha Allah zan dinga muku abubuwa kala kala zan dinga kawo muku. Wannan da kuke gani fa wallahi wannan za a samu kuɗi fa Allah kai wannan za a samu kuɗi insha Allah. Shi ne wannan farkon zuwan ka wannan channel nawa in shi ne farkon zuwan ka to kai min subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa yadda da na ɗora yadda za a saka shi to za ka gani insha Allah. Za ku ji Allah sai ka gane ƙararrawa kawo na ku ne ɗan Sokoto ya kamata a ce ga arewa ko siyan tsaya kiran wani yan kuma suna apply ɗin abubuwa suna cinye kuɗaɗen ko da ake kawo abu su sun riga sun kare da shi saboda hassada ta yi mana yawa wannan hassada ta yi mana yawa kowa shi ne ya samu kowa ba za ka iya tare ma kowa duk wanda Allah ya nufa ya samu sai ya samu ba wallahi ba yadda ka iya ko za ka mutu sai ya samu sun yi na wani hasada ka kawai ka gaya wa kowa da kowa ga yadda su samu sanan ma ba ka san irin taimakon da Allah zai maka ba kan muna goyo mana yan uwanmu muna goyi ma yan uwanmu gaskiya wannan bai dace ba ku biyo ni insha Allah. Na ƙara faɗa muku in wannan shi ne farkon zuwanka ka yi ƙoƙari ka yi subscribe in ba kai ba yadda za a yi ka dinga ganin bidiyo na ko na ɗora ba za ka ganshi ba ka kawo insha Allah ko bayan wannan abu wasu ne ko wasu ne amma wannan zan fara kawo insha Allah akwai abin da ya samu zan kawo shi saboda na ji ɗan uwa Abdurrahman ya yi magana a kan cewa zai kawo shi ka sani dama ni ya riga na gaya maka mu ba ma hasara ba ma yi shi ne sa kuma amma insha Allah zan kawo muku yadda za a cika shi ma daidai daga fara ni shi Abdurrahman ne insha Allah zai kawo muku ko kokari ko ya sa cikin channel din shi ma kura don kokari ko sa cikin shi insha Allah wurin din zaka rubuta kura din zaka sa H gaba zaka ƙara H gaba R A sa H kokari ko sa shi insha Allah shi zai riga na kawo shi dan ba zan kawo shi ba sai ya kawo shi saboda na ga post din shi akan cewa zai kawo gaskiya ba zan kawo ba sai ya kawo saboda bawon Allah ne tun bayan gida gaskiya ya yi nufi rayuwar shi ba ta da matsala gaskiya ba ta da matsala bai da hasada bai da wani ganin tashi ko nuna wariya ko wani hida to na ga ana gyara wani gaba kuma kaga yana haƙura haka mata mu kiyaye sai wanda yake taimakon mu bai kamata a ci wanda yake taimakon mu yana kawo abubuwa ba kuma mu muna so da shi in ma ya faɗi wani abu wanda ba daidai ba to ai shi ba masu ne bane ba wai yana yawan sa bane da kukura ne ba abin da nake faɗa gaskiya ne insha Allah an ku biyo ne insha Allah sai kawo ban yi ma zan kawo daga bayan Allah na gode